riga mun yi sansani kowa da gwaninsa ga bai daya. Taurari ga mun yi sansani kowa da gwaninsa ga bai daya. Taurari ga mun yi sansani kowa da gwaninsa ga bai daya. Tunda mu muna cikin ruwan sama muna ganin mun shi sa da mun shi. Saboda me za ka gaya min haka? Idan har na daina hulɗa da Maliya za ka iya bani kuɗi da nake samu a tare da shi? Saboda haka nake so kuma har in kinki har ke ma zan saki a cikin sauran wanda suke son da wasu. Mai mujadala wajen Allah da ke ta hamdala masoyana idan kuna kula na bar tarihi a sangaya. Dauniya abin bana barin makauniya fage na rawa bana kwaikwaya hannu ke da jarida ta gaskiya. Sinadari mai soyayya irin ta zahiri mai aure shi ake wa hanzari da akalar so da ke ta tafiya. Gwagwanin rawa cikin raga bani boyuwa gamshi ka mai tafi da zartuwa ga masoya na nake ta godiya. Wannan ba magana ba ce, ina samun karuwa da shi kuma rana ɗaya da za ka zo ka raba relationship ɗina da su ba. Faru ba sai na yi da kai mutum da abu ta dinga kafin kowa sanin wannan ayi. Ni dai ga abin da na gaya miki kuma wannan ita ce magana ta ƙarshe na ta ƙarshe. In kuma kina da ja mu zuba da ni da ke. A uku ba na fito da kurjini ni momo na ku gane sansani masoya na ku zam kula da ni Allah ya dade mu rai da lafiya. Kankara lawan Adam ake kira na haura tudu zamba gangara Allah ka tsere ni zamiya a ran dangi na yi ginshiki Bashir Isma'ila haziki duk mai haƙuri zai yi arziki ko mai mabasin da sanne duniya. Amma ka san cewa idan har ka kyale su wallahi baka cika malami kuma baka cika namiji gwarzo wanda ya kamata a san shi a filin daga. Shin ko na fito a madadi shi ne natsuwa bai tare da Rabbi sallallahu ala Muhammadi sayyidi mukhtar khairul anbiya. Ina so daga rana irin ta yau daga lokaci irin wannan ba ke ba buɗa da Maliya. Mustapha na fito a jarumai gun koyo ba da raina malamai mai girma jinjina ake
likita mai ke da makamashi da gaskiya. Daga yau ku zo ku ga kumurci na ku gane ka daga. Uku ba mai saka gudu a haura katanga ni ku ba ni tarjiya. Ya tuna yi tubali tauraro na yana ta kyalkyali. Bage na rawa irin ta dandali wannan ne ake ta kwaikwaya. Zama yi kwaikwaya a shana na fito jamilar adamu ko an fato hasken rana mun ga ya fito hannu bai kare ta bai daya. Mai zirgi ba shi hayaniya doki shi ne yake hani